Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu Wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd Yan uwa masu girma Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Yau ma kamar yadda muka saba zamu dora daidai na kwana a jiya muna kan zamu tashi akan aya ta 58 inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'zinukum ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'zinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul hulma minkum 3 times من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 times لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم تو bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya bayanin munafikai ba sa bin dokoki na Allah tabaraka wa ta'ala ba sa kuma son shi mu'minai su kuma su ne masu biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kusha sa duk lokacin da aka kira Yesu aka ce ga wasu larduba na musulunci to mu'minai suna gaggawa na aiwatar da waɗannan larduba su ko munafukai daman tuntuntuni ba imani suka yi ba za ka same su masu wato aiwatar da waɗannan larduban ba can baya mun karanta larduba na shiga gidajen da ba na mutum ba da mutum yayi sallama ya kuma nemi izinin shiga wannan gidan kamar da larabci sai ce assalamu alaikum adkhul ko da an ansa sallama idan ba a ce mashi udkhul ba ba zai shiga ba bayan sallama mutum zai ce to na shigo idan aka ansa mai sallama ba a ce shigo ba to sai ya jira sai har an ce mashi to ya shigo to bayan Allah ta'ala mana wancan bayanin a can to kuma nan ana ƙara mana bayanin sauki da aka samu ga wa'anda basu balaga ba da kuma wa'anda hannayen damun mutum suka mallaka wato bayi da kuyangai su akwai sauki da Allah tabaraka wa ta'ala yayi saboda hidima da suke yi akan wato ainihin a iyayen gidansu Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu ya kuma su imani liyasta'zinukum alladhina malakat aymanukum wa'anda hannayenku na dama suka mallaka to su ma kada su dinga shigowa kawunanku ba tare da sallama ba su ma sai sun nemi izini sa'annan su yo kawunanku wato wa'anda hannayenku na dama suka mallaka wato bayinku ko kuyanga abu na biyu walladhina lam yablughul hulma sai kuma wa'anda basu riga suka kai mafarki ba wato basu balaga ba minkum daga cikin ku wato idan kuna da yara ko mata ko maza wanda basu balaga ba wato basu so mafarki ba nauyi na shari'a ba ta riga ta hau kansu ga baki daya ba to wa'annan da bayi suna da sauki wajen shiga kawunan iyayensu ko kuma iyayen gijinsu kenan banda waɗannan lokutan guda uku da Allah ta'ala zai ambata mana idan sun yi sallama suna iya shigowa kan iyayensu yaron da bai balaga ba da kuma wato ainihin bawa ko baiwa amma a wannan lokutan guda uku da bawa da ɗa da wanda ya balaga da wanda bai balaga ba sai sun nemi wato ainihin a cikin izini Allah tabaraka wa ta'ala ce lokaci na farko min qabli salati al-fajr
wato gabanin sallan asuba lokacin da mutum yake tashi daga bacci na dare wanda yayi Allah ta'ala ya sanya dare lokacin hutu waje annal laila libasa Allah ta'ala ce mun sanya muku dare ya zamanto ainihin mayafi wanda ke rufe ku ku huta shi kuma yini neman abinci masha saboda ka idan mutum ya tashi daga bacci gabanin asuba gabanin sallar asuba ana iya samun sa lokacin ma ba da sirra ba ana iya samun sa da mayafin da ya rufu da shi na bacci to a wannan lokacin ba a so wani ya shigo wajen sa ba tare da yayi sallama ya nemi izini ba ina fata an fahimci wannan kafin mutum ya zo sallan asuba bayan ya tashi da bacci ba a yadda wani ya zo shigo kansa ba ba tare da yayi sallama ba kuma ya nemi izini koda kuwa yaro ne wanda bai balaga ba koda ko bawa ne anan babu sauki sai yayi sallama sai tayi sallama sai an bashi izini ko an bata izini lokaci guda kenan a lokaci na biyu Allah tabaraka wa ta'ala ce wahina tadauna thiyabakum min az-zahira lokaci na biyu shine lokacin da kuke fidda mayafan kuke fidda wato ainin tufafin jikunanku domin tsananin zafin rana wasu malamai suka ce bayan sallan azhar domin rana yana da zafi a lokacin kuma lokaci ne wanda mutane galibi kamar larabawa wanda kuma sunna ne suka yi kailula baccin rana to dama al'ada idan mutum zai bacci galibi inda zafi yakan tube mene tufafinsa ko kuma ya sa tufafi masu sauki na bacci lokacin da rana yayi zafi bayan sallan azhar da ake wato ainihin baccin rana kailula wanda yana cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam mutum yayi kailula idan ya samu idan ya dace da tsarin wajen aikin sa to shi ma ba a yadda yara masu wayo amma ba su balaga ba su ma ba a yadda musu a wannan lokacin su shiga kan iyayensu ko iyayen gidansu ba tare da sallama da izini ba lokaci na uku wa min ba'di salatil isha sannan bayan sallan isha'i galibi idan mutum ya sallan isha'i zai koma gida dan ya huta kamar ɗan Najeriya da zaka samu rigunan su manya manya idan mutum ya sa ya ciki can ya sa singlet ya sa ya kuma sa wata katuwar riga ta sha aiki gaba da baya kaga irin wannan ai ba hutu kana cikin sa musamman ba lantarki a gidanka kaga nan da nan kana zuwa gida zaka tuko wannan katuwar rigar tayi in ta cikin ba ta yi sa'a ba ita ma a fudda ta domin kusan lokacin bacci yayi to shi ma ba a yadda yaran gidan su shigo kan iyayensu ko iyayen gidansu ba tare da sallama da izini ba kaga tsari na musulunci kenan ana so kowa a bashi haƙƙinsa idan zai shigo a wannan lokacin to zai yi sallama kuma zai jira sai an ce ya shigo in ba a ce ya shigo ba zai shigo ba koda ko bawa ne kamar yanzu ba bayi sai dai a ce ko kamar house girl ko house boy in ta kama shi ma kuma akwai ka'idodin su mai yawa dan ana samun rikita da yawa a irin wayannan da ake debowa ana aikin gida da su to wayannan lokutan guda uku salasu auratin lakum Allah tabaraka wataala ce wayannan lokutan guda uku al'aurori ne izuwa gare ku wato al'aura ne lokaci ne na wato wani lokaci mutum yana barin al'auran sama a waje bima'ana bai sa sutura ba saboda zafi ko saboda yanayin yana jiran ya yi bacci ko saboda yanayin lokacin da ya tashi daga bacci laysa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna babu laifi akan ku ko babu laifi akan su bayan wa'annan lokutan su yi kanku ba tare da sun jira izini ba kenan idan ba bayan sallan idan ba gabanin sallan asuba ba idan ba lokacin da rana yayi tsanani bayan azhar ba idan ba bayan sallan isha'i ba yaronka yana shigo a kanka ce assalamu alaikum ya shigo idan dai bai balaga ba haka nan ita ma baiwa ko kuyanga tana iya shigowa idan ba wayannan lokutan guda uku ba ta ce assalamu alaikum kawai ta yi ta shigo ba sai ta ce tana neman izini ko yana neman izini ba
kaga shara musulunci kenan saboda tayi su ma suna da wasu bukatu a wajen ku nayi muku hidima tunda shi yaro karami daman tayi za a aike shi tayi shi ma yana da wani bukata to ba wannan kaidan na kamar bako wanda ya fito daga waje wanda zai sallama zai tsaya sai an mashi izini shi kan dole ne a kowane lokaci ko lokacin azhar ko lokacin asuba ko lokacin bayan isha ko kuma lokacin da ma ba a ambace shi anan ba sai ya nemi izini sai an bashi izini amma su wayannan yaran su idan ba wayannan lokutan guda uku ba ba sai sun nemi izini ba in suka ce assalamu alaikum za su shigo tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din su masu yin tawafi ne akan ku wato masu kai komo ne aka ga tawafi zazzagawa ake waje guda ana ta zazzagawa shi yasa aka sanya mai tawafa ya tufu tawfan wato zagayawa sai Allah ta'ala ce tawafuna alaikum su masu zagaya ku ne suna kai komo akan ku da hidiman ku shi daman bawa daman hidiman ubangijinsa yake yi ko kuma ubangijinsa yake yi shi kuma dan karamin yaro shi ma daman kai komo yake yi to masu tawafi ne akan ku masu zagawa ne akan ku shashin ku akan shashi to saboda haka shi yasa aka musu wannan saukin kar su ma dora musu ka'idan sallama da neman izini duk da haka an ware wani lokaci mai tsada an ce ko su ba za su shigo kanku ba sai sun nemi izini Allah ta'ala ce kazalika haka nan dai yubayyinallahu lakumul ayati haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa na cewa shine ya halarci kowa da komai kuma shi ke bayyana yadda za a yi zamantakewa mai sauki to kaga irin wannan wannan neman izini yana nuna cikan dokokin shari'a na musulunci na har a gida ma bai bar yadda za a yi mu'amala tsakanin ɗa da uba wanda ya balaga da wanda bai balaga ba idan wanda ya balaga ne mu'amalarsa daban idan wanda bai balaga ba mu'amalarsa daban da kuma irin waɗannan ayoyi da muke karanta a cikin Alkur'ani da kuma sauran manya-manyan ayoyi da ke nuna Allah tabaraka wa ta'ala ke da iko bisa komai waɗannan haka Allah ta'ala ke bayyana mana su domin mu fahimce su wallahi shi Allah alimu shi ne mafi sani Allah tabaraka wa ta'ala yana da sani cikakke ba irin sannan wanda yake da tawaya ba hakimun mai hikima ne duk dokan da ya bayar in ka duba za ka samu akwai hikima a cikinsa Allah ya samu dace na'am 58th verse of Suratul Nur. Allah the Most High told us earlier concerning the rulings of asking or seeking permission when you want to enter somebody's house, a house that does not belong to you. What you are expected to do after saying of salam and then you seek permission that should I come in? If you are asked to enter, then you go inside. If you are asked to remain, you hold on. And if you are asked to go back, you must go back. So, in continuation with such rulings, now Allah the Most High is telling us what is expected of children in your house, your own children in your house who did not reach the age of puberty and those people whom one's right hand possess, meaning slaves. Allah says, Ya ayyuhalladhina amanu, O you who believed, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum. Let those whom your right hand possess and those who have not reached the age of puberty among you seek permission from you before entering into your bedroom thalatha maratin, within three periods. So even your small children are not allowed to get access to your bedroom at whatever given time. There are specific periods they should say salam and ask permission before they come in. So also, your slaves, when they were slaves, or house helps, as we have them today, though they are different from slaves because there are so many things, bad and evil, some scandals happening between even the head of the family with some of his
of his housemates, the girls especially. So that's why there are rules and regulations, stringent ones concerning that. However, concerning the children and the slaves, they are free to get access into your bedroom without permission, without seeking permission, except within 3 different periods. Number one, min qabli salatil fajri, before the fajr prayer, before subuh prayer, because it is normally a time when people wake up from sleep. Mostly you change your clothes, maybe a person wears short nika, he only covers himself with his garment. So at that time, it is time of privacy. If your slave or your child who is below puberty will enter without permission from you, he can meet you in a condition when you do not like. And that is detrimental to his own upbringing as a Muslim child. Therefore, to save that situation and embarrassment, Allah the Most High said that though they are young, below the age of puberty, this period is a specific period that they must seek permission before they gain access into your bedroom. Number two, وَحِينَ تَضَعُونَ ثِيَابَكُمْ مِنَ الظَّهِيرَةِ, and then when you put aside your clothes for rest at noon, when it is daytime, it is usually hot after 12, 1, around that time, and after Zuhr prayer, it is normally time for siesta. So when you want to go for your siesta, it's another time that it is a time of privacy that you normally take off your clothes and sleep in your bedroom, because it is a place of privacy for you. In this period also, children are not allowed to just enter in your bedroom without permission. Then number three, وَمِن بَعْدِ صَلَاتِ الْعِشَىٰ, then after the Isha prayer, when it is night, it is another time that people are ready to retire to their bed. One has come back from market or from his office. He is tired. He has taken his dinner and he is preparing to go to his bed. So it is another time of privacy to protect people's privacy and their honor. This period is also not permissible for children to gain access to your bedroom without saying salam and without permission. Allah the Most High says, "Thalathu awratin lakum." These are 3 periods of privacy. You have your own privacy, which must be protected. So also, your family also have their privacy, which must be protected, and to ensure good upbringing of your children as Muslims. So these further inform us how Islam cares about rights of individuals, rights to life, rights to privacy, rights to whatever, because your privacy is something very, very important that it should not be tampered with by even a child, and that child even your son, and that child or that person in your house, even it happens to be a slave who always move about in serving you and your family. لَيْسَ عَلَيْكُمْ وَلَا عَلَيْهِمْ جُنَاحٌ بَعْدَهُنْ, then thereafter, meaning after these 3 periods of time mentioned clearly, then there is no harm on you, neither you or them, meaning the children or the slaves, to enter without, just freely, without permission. تَوَّافُونَ عَلَيْكُمْ, because they are people who move about attending to you.
You call your child, come bring this to me, come do this, and so on and so forth. They also have their own needs in their mother's bedroom or in their father's bedroom. Therefore, they go and come back. They go and come back. A child from parlor to his mother's bedroom can enter as many as possible, even if he does not have anything to do or to ask, because he needs that intimacy with his parents. So within periods other than these three, it is permissible for them to enter freely without necessarily saying salam and then waiting until permission is granted to them. كذلك توافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات. This is how Allah the Most High explains His verses clearly to you, so that you know your limitation, the limitation of other people, including children who did not reach the age of puberty. Wallahu alimun hakim. Allah the Most High is all-knowing, and Hakimun is wise. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ أذو الله تعالى يقول والله عليم حكيم أوجه آية مكررة ينزم عيسى كتير والله عليم حكيم Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ko mai hikima a duk dokokin sara da ya bayar in ka duba zaka samu akwai hikima a ciki Allah ta'ala ya ce a wannan aya wa idza balagal atfalu minkumul huluma idan yara wa'idda yake basu balaga ba suka zo suka balaga basu kai mafarki yin mafarki ba sai gashi nan yanzu wannan shekaran ta kewayo wato ainin sun balaga sun yi mafarki wanda ke nuna cewa su ma sun zamanto wato ainin cikakkun mutane a wajen dora dokoki na Allah tabaraka wa ta'ala wa idza balagal atfalu minkumul huluma idan yaran ku suka kai wato ainin shekarun balaga da zo amun sauki cewa suna iya shiga matakar ba wa'annan lokutan guda uku ba to yanzu dokan za ta canza tunda su ma shekarun su da wayon su ya canza falyastazinu to anan su ma sai sun nemi izini kamar yadda yayun su wanda suka balaga suke neman izini to su ma anan in sun yi sallama ba za su shiga kan iyayen su ba sai sun nemi izini falyastazinu kama sta'zana alladhina min qablihim kamar yadda wa'anda suka gabace su su ma suke neman izini waye da suka gabace su na yayin su ma da suka kai wannan shekarun suna neman izini kafin su kan iyayen su haka nan a bayi ko kuma wa'anda hannayen su na dama suka mallaka su ma da suka balaga sai sun nemi izini suke shiga kan iyayen gijin su to haka su ma wa'annan ta dawo kan su lokaci ya zagayo su ma ba yara ne kanana ba sai sun nemi izini kadhalika haka nan yubayyinu Allahu lakum ayatihi haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa daga cikin wayannan hukunce-hukuncen da yake bayarwa ayoyinsa ne haka nan yake bayyana muku su wallahi shi Allah alimun masani ne hakimun mai hikima ne a dukkan umurai da ya bayar dukkan doka da ya bayar ko dan adam ya gane ko bai gane ba wato akwai hikima a ciki to ire-iren wayannan ladduba suke bambanta musulmi da wa'anda ba musulmai ba wajen komai mu akwai bayanin sa muna da al'adun mu wanda Qur'ani ya karantar da mu wanda idan mun yi shi zamu samu saukin wasu matsaloli idan yaro baligi ya shigo ya samu iyayensa cikin wani yanayi na shiga kaga akwai abun kunya ciki God dai san kunya shi wanda ba musulmi ba tayi ko abun da shi a wajensa ba abun kunya bane amma musulmi akwai wasu abubuwa na kunya
wanda ba za ka so a ce ya faru ba to tun bai faru ba ga dokar yadda take kada ya shigo kanka din danka ne ka kaife shi sai ya nemi izini idan lokacin yanayin da kake ciki ba yanayi ne ya ganka ba to sai ka ce mare ya jira ko kuma ba zai shiga ba ka ce shigo ba kaga an tsare yanayi wanda za a fada cikin kunya tsakaninka da yarka ko da danka اهدني فيه نور لياليه yana magana tabaraka wa ta'ala akan iyayenmu mata wa'anda suka manyanta a shekaru matan da suka manyanta a shekaru wanda suka yi wato shekaru na tsufa Allah tabaraka wa ta'ala yana musu sauki akan abin da ya shafi hijabi musamman wanda yake da hijabi da mayafin hijabin wannan shike nuna maka musulunci addini ne mai sauki kuma yana tafiya da yanayi da kuma dalili tunda galibi mace wacce take budurwa ko take gaba na sha'awa wanda kuma an ganta za a yi sha'awanta to akwai bukatan hijabin ta zamanto cikakke domin kar a fada fitina idan ta tsufa ta kai shekara 70 ko 65 ko makamancin haka wanda wannan abin da ake tsoro ya karanta sai Allah ta'ala ya kawo sauki na shiganta alqawaid minan nisa sune dattijai iyayenmu mata wanda suka manyanta a shekaru allati wace la yarjuna nikaha ba ta ma tsammanin ta yi aure a wannan lokacin koda ku ta yi aure dan dai a samu wani wanda zamanto yana daukan dawainiyanta ne ba dan haihuwa ba mace da ta tsallake 70 da wuya a ce ta haihu sabanin namiji shi yana iya haihuwa yana shekara 70 har ma yana 80 to Allah ta'ala ya ce su wa'annan mata wanda suka yi wannan daraja na shekaru wanda ba sa zaton wato ainin aure falaysa alaihin junahun an yad'ana thiyabahun su babu laifi akan su idan sun ajiye mayafin su bayan sun saka riga cikakke da kallabi cikakke to wannan hijabin wanda zai data daura akan ta ya bugi wato ainin kirjinta zuwa kasa yana jan kasa to an mata saukin sa ba dole ne sai ta saka shi ba idan ta shiga wanda ya dace shiga na mutunci to ba dole ne akan ta sai ta yi hijabi irin wanda muka yi bayani can baya ba ghayr mutabarrajatin bizina to kuma ga ka'ida kare zamanto wannan sauki da aka yi mata kare zamanto kuma ta dinga fita na bayyana kwalliyanta domin duk inda mace ta kai da shekaru duk da haka akwai kwalliyanta gaban jikinta wanda ba a so a gani ko ta bar wuyanta a waje ko ta bar shashin bayanta a waje ko ta bar shashi na wani jikinta a waje ba a yadda ba ko kuma duk da wannan shekarun nata sai ta caba kwalliya ta rikita ka tana shekara 70 ka gatta kawai in shekara 35 ta sa akwai make up in ka ga wadansu wa'anda ba namu ba in suka sha make up shekaran ta 65 kai ka ce in shekara 25 ne saboda ta sha maiko na kala kala a jikinta na kwalliya to kada ta yi haka domin abin da ake tsoron ta sake jawo shi ina fata an gane shi sa Qur'ani ke da dabara cikin bayyana abubuwan sa filla filla sai Allah ta'ala ya ce kuma gashi ga ka shaidi ghayra mutabarrajatin bizina zina shine kawa da kwalliya to kar ta dinga wato ainin baza da bude da bayyana kwalliyanta ka san a wannan zamanin ba a ganin mace ta tsufa matakar tana da kuɗi ba maganar tsufa za ta je ta ɗauko gashin doki ko gashin wata matatta a can India ta sai gashinta a gyara gashin ta makala makanta ta mai da gashin nata a latinus jikinta kuma ya sha mai kala kala
ido amai kwalliya hanci amai kwalliya kunni amai kwalliya ko ina a hudashi amai kwalliya to shekaran ta 65 amma kai in ka ganta akan dodon bango tana bada labarai kai ka ce a shekara 30 ce saboda rashin kuɗi kawai ke jawo tsufa a wannan lokacin ana ganin akwai abubuwan da za a rikita jiki da shi ta koma kamar yarinya to in aka yi irin wannan rikita rikitan to a nemo hijabi a saka koda ko shekaranta 70 ne Allah ta'ala sai yace daga ƙarshe bayan yayi wannan saukin yace wa an yastafi min khairan lahunna duk da haka tayi shiga irin na mutunci da babban hijabi koda shekarunta nawa ne shi yafi kenan duk da wannan saukin da aka kawo shi yafi domin ta zamanto ta shiga irin na mutunci shigar da an ganta daga nesa an san wannan musulma ce 100%. Akwai har yanzu matan mana kirki zaka samu duk da sun yi boko sun rike matsayi manya-manya amma suna gadara suna tunkaho da al'adunmu na musulunci wancan litinin wata cikin musulma wata ta rike minista a kasar nan da kurucetta ta rike minista aka gayyace ta wani taro na musulunci ta je ni ma an gayyace naji in kaga hijabinta kai ka ce daga Saudi Arabia ta fito kaga sai kai murna ka ji daɗi ka ce duk yakin da bature ya faɗi akan waɗansu ya faɗi tunda su ai yakin da suke shine mu saki dukkan al'adunmu mu rike nasu ga turanci kuwa kai ka ce a Burtaniya take amma ga hijabi ga imani ga jan aya ga fassara shi Allah ya ƙara mana ire-irensu to Allah ta'ala ce ta yi shiga na addini na mutunci khairul lahunna shi ya fi gare su wallahu shi Allah sami'un mai ji ne yana jin komai alimun masani ne na'am then another new ruling that fits another group of people Allah says, as for the old women who have no desire for marriage, then Allah says, فَلَيْسَ عَلَيْهِنَّ جُنَاحٌ أَنْ يَضَعْنَ ثِيَابَهُنَّ There is no blame, there is no harm for them to put aside their outer garment, meaning their hijab. There is no blame for them to drop their hijab when they are at home. However, if she will maintain her honor, she will maintain her chastity, it's only that she put down or she put aside the outer garment, there is no harm for that. غير متبرجات بزينة, but that should not be in form of she applied all the makeups, she has money, her skin is still sharp and so on and so forth. She looks young and she feels that with her age she can appear the way she is. No, as Islam is concerned, it is not permissible. Despite the opening that Allah the Most High grants that there is no harm for them to drop their outer garment, however Allah says وَأَنْ يَسْتَعْفِفِنَا for them to refrain from doing that, خَيْرُ لَهُنَّ is better for them. وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ Allah the Most High is all hearing, alimun, and Allah the Most High knows everything you do. Laysa 'ala al-a'ma harajun wa la 'ala al-a'raj harajun wa la 'ala al-maridi haraj. ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون تو wannan aya wacce ke da tsawo wanda a cikin ta akwai bayanai masu muhimmanci kwarai ga ladduba irin ladduban mu na musulunci da al'adu irin namu na musulunci wanda galibi zaka samu ba a tsarewa saboda yanayi da aka fada na zamani na duniyan ta zamanto kokonkwariya guda ko kauye guda wanda kowa yana ganin al'adan kowa al'adun wadansu yana dannan da wadansu Allah ta'ala ce laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal maridi harajun Allah ya ambaci dangoga na mutane guda uku wanda aka yi musu sauki yace babu laifi akan su babu laifi akan makaho babu laifi akan gurgu babu laifi akan marar lafiya duk wannan sauki ne wanda Allah ta'ala ke wa mutane saboda yanayi yadda suka kasance a cikin sa sai makaho ya fitin imani sai gurgu ya fika imani hakanan sai marar lafiya ma ya fika imani amma saboda yanayin da wa'annan mutane suke ciki sai Allah ta'ala ya musu saukin cewa ba dole bane su je jihadi ba ma jihadi akan su daga kyawun niyan su na za su je jihadi za a ba su ladan sunyi akwai abubuwa da dama wanda ba kai su ba amma kana da kyawun niyya kana so kai su sai a baka ladan idan baka da kudi kai fatan Allah ta'ala ya baka kudi ka kashe fi sabilillahi kamar yadda wani yake kashewa fi sabilillahi sai Allah ya baka ladan wancan mutumin in Allah ya ga dama saboda kikkiawan niyyanka shi sa ba a san hasada ga wanda Allah ta'ala ya wani baiwa kar ka mai hasada kai fatan kai ma a yi maka in Allah ya ga dama bai ma din ba sai ya baka ladan da ya ba mu wancan wanda ya wannan baiwa to wa'annan duk suna da sauki a al'amura na addini musamman abin da ya shafi wato ainihin jihadi babu laifi akan su dan ba su je jihadi ba sai Allah tabaraka wa ta'ala ce wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum babu laifi akan kawunan ku ku ci abinci a gidajen ku kenan idan ka ci abinci a gidanka ma za a baka lada wanda zai ji mamaki ci a to idan ban ci abinci a gidanmu ba to ina zan je in ci abinci to Allah ta'ala yana so ya bayanin wasu wurare daban-daban da an yadda maka ci abinci a ciki sai soma da gidanka wanda ka fi cancanta ba wai dan idan ka ci ne ana ganin kai laifi a za mu muku bayanin ku ci abinci a nan ku ci abinci a can to ga inda ya fi cancanta mun soma da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum babu laifi ku ci abinci a gidajenku aw buyuti abaikum ko kuma ku ci abinci a gidajen wato ainihin ubanninku iyayenku babanku bayan ka girma ka je ka yi gidanka a maitama amma daman ka girma ne a abaji to babu laifi ka je abaji inda iyaye suke ka je kuma gidan ka shiga kai da iyalanka ku ci abinci babu laifi ko dama a kauye ka girma yanzu ka zama farmsec a Abuja ko minista ko wani abu to babu laifi in ka koma kauye ka je gidan baba ka zauna a ciki a dafa abinci a kawo maka ka ci babu laifi wannan yana nuna ma alaka na musulunci na kar a yanke zumunta to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci gidajen mu ya kuma ambaci gidajen to ainihin ubanni aw buyuti ummahatikum ko kuma gidajen wato ainihin iyayenku mata wato uwayenmu kenan babu laifi mutum ya je gidan mahaifiyarsa ya ci abinci to wani yana iya tambayan to me yasa aka ce uba aka ce uwa ta yiwu ya zamanto shi uban ma ya rasu
ta raba gado gida ya zama nata ko kuma ta mallaki gidanta to babu laifi mutun yaje gidanta ya ci abinci yana danta kai koda wani kaddara ya faru tayu mahaifin mutun ya rasu da wuri akwai kurucenta tai aure a wani waje babu laifi danta ya zo wannan gidan ya ci abinci a dakinta babu laifi shara musulunci ya yadda domin mijin mahaifiyar mutun wadda ta aura ta zaman shi ma ya zaman to kaman baban shi a shari'ar musulunci babu laifi au buyuti ikhwanikum ko kuma wato ainin gida da jan yan uwanku wanda kuka hada wato ainin uba ko kun hada uba da uwa ko kun hada uwa mutun zai iya zuwa gidansa wa ko kani namiji mutun ya je gidansa ya ci abinci babu laifi sai kuma Allah ta'ala ce au buyuti akhawatikum ko kuma a gidan kannanku mace kanuwarka ko yarka kun hada uba ko uwa ko duka mutun ya je gidanta ya je gaishe ta ta kawo mai abinci a dakin ta mutun ya ci babu laifi au buyuti amamikum ko kuma gidajen wato ainin baffanninku am shine wanda yake da alaka ta jini da uba namiji wan baban mutum ammin sa ne baffan sa ne kanin baban mutum baffan sa ne to babu laifi domin shi a shari'ar musulunci shi ma uba ne kowa ko kani babu laifi mutum ya je gidansa ya ci abinci au buyuti ammati ko kuma a gidajen a Hausance ana iya cewa wato kanuwar uba ko kanuwar uwa kanuwar uba ko kuma wato ainihin yar uba mace gwagwanni ake cewa ko gwagwanni ko gwagwanni abin nan sakwatanci ne ko Hausan Kano gwagwanni mutum zai iya zuwa gidan gwaggwansa ya ci abinci ya ga uba ko kanuwa mutum ya shiga ko ina ko yawa ko ina ana fadi gwagwanninka mutum zai iya zuwa gidanta ya tayani ya ci abinci kuma shari'a ta yadda ita ma kamar uba take duk da ita mace ce to haka nan au buyuti Allah ta'ala ce au buyuti akhawalikum ko kuma wato ainin gidajen kawunai da tukunna kawu shine a namiji yawa innoni sune mata to kawunnanka mutun zai iya zuwa gidansa bangaren uwa kenan ko ya ko kokani mutun zai iya zuwa gidan ya ci abinci hasali manzo sun san yana yawan girmama wato ainin innoninsa da kuma bangaren wato bangaren uwarsa yana yawan wato ainin ambaton su da alkhairi da kuma girmama su idan suka zo majalisansa idan khalan sai zo majalisansa zai ce ga khala na kowa ya nemi khalan sa sai girmama shi saboda girmama uwa kamar matsayin uwa yake kanin uwa ko wan uwa wato kawunni din kenan sa'annan au buyuti khalatikum ko kuma wato innoninku innar mutum ita ce wata take da alaka da uwa ko kanuwa ko ya to babu laifi mutum ya je gidanta ita ma uwa ce mutum ya ci abinci a wajen malamai suka ce me yasa aka dinga ambatan abinci a gidan wani abinci a gidan wani abinci a gidan wani cikin yan uwa na jini suka ce saboda cin abinci a wajen mutum ka zauna ka ci abinci a wajensa alama ce ta girmamawa alama ce kuma na mutuntawa wanda za a ce ka yadda ka ci abincinsa shi ma yadda ya baka abincinsa akwai alama ta zumunci babba a tsakani sai Allah ta'ala ce au ma malaktum mafatihahu ko abin da kuka mallaki mabudansa shine inda ku aka ba wa mabudin wajen ku rike ba gidajen ku ne ba amma kuna da wani haƙi a wajen mabudan gidan ko aminci ya sa an baka ko kuma a'a kana gadi a wajen misali ya zanto an baka mabudin wajen ka rike to babu laifi shi ma wani abu na haƙin abinci a wajen ya kama mutum ya ci
aw sadiqukum ko kuma abokinku aminin mutum babu laifi idan kaje gidansa sai kawo abinci ku zauna tare ku ci wannan maza haka mata su ma haka in sun je gidan kawayensu ba namiji kade ba sadiqukum ana nufin namiji amma ita ma sadiqat mata idan sun je wajen kawayensu mata su ma kazalika duk abin da muka ambata akan namiji shi ma yana kan akan iya mace laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata babu laifi ku ci tare idan ka je gidan abokinka ya kawo abinci akwashi guda ku zauna tare da shi ku ci babu laifi babu laifi kuma idan yazo ya debo maka ya debo katon masaki ya aje ya baka wani dan plate shi ma ya dauki dan plate kowa ya debi nasa shi yadda turawa suke babu laifi muna da shi a Qur'ani jami'an aw ashtata so da haka babu wani abin da bature zai ga maka wannan sabi wa sabi da ake cewa kowa ya je dauki play ya bi abin da ya ga dama mu muna da shi a Qur'ani jami'an aw ashtata an yadda a jera abinci kala kala a ce kowa ya dauki nashi plate din ya je ya kwasa yadda yake so yazo ya zauna ya murza yadda ya ga dama muna da shi a Qur'ani ba wani abu bane wani wanda za a zo kai kawayenci ka ce a sai an yi irin yadda muke a kauye a zauna tare a ci duk akwai shi in kuma aka yi nan irin turawa da suke yi ba wani wayewa muna da shi a Qur'ani wani lokaci yanayin a zauna a ci tare shi yafi wani lokacin kuma yanayin kowa ya ɗebi nasa shi yafi ya danganta Qur'ani ya ce to ai kowanne ake so a yadda aka ga dama a yi shi shi yasa ba wani wayewa da bature zai nuna ka in dai akwai wayewan a cin abin da ya yi to mu muna da shi waye wanda zai yi kaga ba mu da shi to ba wayewa bane ka bai mace ta zo ta zauna tsirarinta gashin ta a bude ta zo ta yi hidima wa abokin mijinta mu ba mu da wannan domin ba wayewa bane yana iya jawo matsala auratayya ma sun mutu irin wannan abu kuma yazo ya aure ta abokin naka abu ai ta rigima wan rigima za a yi ka sake ta shi dama ya ganta ya ga kyawunta ya ga komai ya ga ɗabi'a ya abin nan ya kwasa ya tafi da shi kai an barka da hayaniya to shi yasa muna da a ci tare ko kuma a raba abin akwashin cin abinci Allah ta'ala ce fa'iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah idan kun shiga gida to ku yi sallama akan kawunan ku wanda yake daga Allah mubarakatan tayyiba wanda yake mai albarka kuma wato ainihin mai tsarki wannan gaisuwan domin shi gaisuwa na musulunci assalamu alaikum wato yana da albarka yana da lada yana hada zumunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu dinga yawan sallama har sahabbai aka ce idan sun hadu idan mutum ya zaga masallacin nan tana wancan ya sake zaga suka sake haduwa sai sun sake sallama domin su samu lada na wannan sallama hadisi Abu Huraira wanda yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ciki ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani ba za ku yi cikakken imani ba sai kun so junanku shin bana nuna muku abinda idan kun yi za ku so juna ba sahabbai suka ce a gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam ku dinga yawaita sallama a tsakaninku kar ka ga dan uwanka musulmi ka ce hai kai ba bature bane ce mai assalamu alaikum sai ka samu lada goma shi ma ya ce wa alaikum salam shi ma sai samu lada goma in aka wuce nan ma duk lada ne yana jawo dankon zumunci da soyayya sallama yana jawo haɗin kan musulmai sallama amma yanzu aka samu ba a yin sallaman sai an san juna yawa idan mutum ya shiga kasuwa ma ba ruwansa da kowa sai dai in ya ga wani can dan angon su assalamu alaikum to ya san shi dama in ko kai rashin abin nan kai sunna kace zaka yi sallama ga wanda baka sani ba sai ya ta kallon ka in kai sa'a ya ansa in ya ansa ma in yi karfin hali ya tambaye ka ce wane ina ka sani bi ma'ana bai cancanci ka mai sallama ba sai dai da idan kun san juna wanda ba daidai bane duk musulmi ko ka san shi ko baka san shi ba to kuna haɗuwa ka ce mai assalamu alaikum ko da ba a wuce nan ba ai musafaha a wuce musamman Abuja ana sauri ba wani maganar dogon abu yana nan yana bin check wata check ta makale yana bin ta sallama ka duk ba ita ce ba amma dai bai hana ka ce alaikum salam ka wuce wajen check ne neman abin nan check ta nuna
to Allah ta'ala ya ce mu yi sallama wa kawo nan mu hatta in ka je inda gida ne ba mutane kai kike da mu din akan ka ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin sai a baka lada kai sallama akan kanka kuma da bayin Allah salihai suna wajen ko baka gansu ba ko aljannu ko mala'iku duk za a baka lada kazalika haka nan dai yubayyinu Allahu lakumul ayati Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum taqiluna ko ku hankalta an kawo hankali anan shine masu hankali wayannan abubuwan da muka bayyana a tafsirin mu na yau na ladduba za su yi amfani da shi alaman suna da cikin hankali kenan to shi ko wanda hankalinsa bata cika ba ba zai amfani da su ba zai amfani da son zuciyarsa alaman cewa hankalinsa bata cika ba mai cikakken hankali zai amfani da waɗannan ka'idodin domin ya samu sauki domin kuma ya samu lada Allah ya samu dace dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai nawa properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties developed site dake Kado district babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area tin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited